mana mana ɗannan mana dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi kin ga ke kika haife ni wallahi tallahi ban inda bai sai shari ba wallahi tallahi ban masa shari ba wallahi shi ya kwaye kuɗi gwalagwalan nan da kuɗaɗen nan wallahi gaba ɗaya kwaye shi ya tafi da su dan Allah ki ceci rayuwata dan Allah dan annabi to naji yanzu me kake so a yi mashi a kirawo shi ya dawo da su ko kuma ni a ga min inda yake in bi shi in karbo kaga kar ka je ka juya kwakwalwanka akan kuɗi da abun duniya hankalinka ya gushe. Na gane ki. To wallahi saboda ina neman hakina za a rinka min kallon mahaukaci akan hakina. To wallahi na ma gane. Da ke da tsanin ki ne kuka haɗa baki inda bai sai sace min kuɗi na wallahi. Tallahi haka ne wallahi. Kawai fito min da kuɗi na. A fito min da kuɗi na kawai. To tun da haka kace haka din ne. Haka ne ko? Haka ne ko? Haka ne ko? To wallahi zuwa zan gaya mai gari wallahi. Ko idan mataki ko kuma in haɗa ku da yansu wallahi yansu nan wallahi yansu nan zan gaya wallahi yansu nan zan gaya. Aiki ja.